Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a yau na ga mana wasu sabon sirrika a cikin WhatsApp GB. Dan ganin waɗannan sabon sirrikan ka biyo ne har ƙarshen wannan bidiyon. Ina roƙon ka idan kai sabo ne a wannan channel ne suna Faruk TV ka taimaka ka danna alamar subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa da zarar mun soke sabo hakan shine zai bada dama da zarar mun soke sabo a sanar da kai. Idan wannan bidiyon ya burge ka ina roƙon ka danna alamar like sannan ka danna alamar share domin wasu masu gani su amfana. To dan ganin waɗannan sabon sirrikan ka biyo ne har ƙarshen wannan bidiyon. Da farko dai mutum zai je neman WhatsApp GB kamar haka. Bayan ka shiga cikin WhatsApp GB zaka jira ya bude. Bayan mun jira ya bude, bayan ya bude zaka nemi contact kamar haka na koma waye ka shiga. Sirri na farko da nace zan nuna mana shine misali in kana so in kana so ka nemo message na farko da ka taba yi da mutum, to ba sai ka sha wahala wajen wai ja kana ta ja kamar haka kana ja wai dan ka nemo message ɗinka ko chatting ɗinku na farko da ka taba yi da mutum ba. Wannan hanya ce mafi sauki da zaka nemo ba tare da ka sha wahala ba. To yadda zaka yi shine misali akwai waɗansu layuka guda uku a gefen dama a cikin WhatsApp wasu ga sunan guda uku, waɗannan su zaka danna. Waɗannan layukan zaka danna kamar haka. To zaka je cikin waɗanda aka rubuta ga sunan waɗanda aka rubuta go to first message. Waɗanda aka rubuta go to first message kamar haka sai ka danna shi. What is first message? Zai kai ka farkon chat ɗin da kuka taɓa yi da mutum tun daga farko ba sai ka sha wahala na ja ba. Wannan shine sirri na farko. Dan sirri na biyu kuma shine shi ma za ka ƙara danna dai layuka guda uku kamar haka. Za ka ga wajen da aka rubuta search. Wajen da aka rubuta search shi kuma amfani ne. Misali kana so ka nemo wani kalma wanda ka taɓa rubuta mutum ko mutum ya taɓa rubuta ma a cikin WhatsApp, to zaka danna wajen ne zaka taɓa wajen search nan. Bayan ka taɓa zaka danna kamar haka sai ka rubuta abin da ya taɓa rubuta ma ko kai ka taɓa rubuta min, ba sai ka wala shi ma wajen ja wajen nemowa ba. Shi ma ko zaka taɓa nan wajen search nan sai ka rubuta duk abin da ya taɓa rubuta ma. Misali kamar zan nemo kalma wacce ni na taɓa rubuta ko shi ya taɓa rubuta mai suna nice. Wara mu gani? Mu nemo kalma mai suna nice. Yawwa idan muka duba anan gashi nan kalmomin da aka taɓa rubuta nice ga suna anan. Ga suna har ƙwaya biyu. To sirri na uku kuma shine na ƙarshe kenan. Wani sabon sirri ne a cikin WhatsApp wanda duk wani abin da kake so na kaya ne na mene dai wanda zaka sani zaka iya samu a Chrome ko Google Chrome, wanda zaka shiga kai satin din misali kaya na talla ne ko wanda zaka shiga Jumia ka ga kaya dai abubuwa dai da sauransu. To shi ma a cikin WhatsApp sun kawo hanyar da zaka nemo irin hoto ne na abu na kayayyaki ga sunan duk abin da zai ka rubuta shi ma zaka gan shi. Shi ma dan ganin sirrin zaka ƙara danna layuka guda uku kamar haka zaka nemo wajen da aka rubuta search wave din nan wajen haka. Bayan ka nemo shi ma zaka danna kamar haka. To misali ni a ce so nake nemo mota ko wani abin tura abokina haka kalanta wata mota na taba gani wanda za a siya kuma ni bani da hotonta, to zan nemo ko in rubuta sunan motar wanda nake so dai ga sunan din rubuta kai gashi nan an nuna motoci kala kala wacce zan zaba. Misali ina son danna in tura mai zan yi haka zai loading, in ya loading shikenan zan yi haka sai in tura. Gashi nan na tura zai je shi. Ba ma wai iyaka ba, misali akwai ina so rubuta kamar kwamfuta haka, kwamfuta
ga sunan ya kawo min kwamfuta kala sai ga wacce nake so in tura wadda nake so. Ga sunan laptop ne ko kwamfutan ne ma ga sunan da daidai sauransu. Yawwa kamar haka shi ma zaka tura kamar haka. Yawwa duka da yaran muka kawo ƙarshen wannan tutorial din na yau. Kada ku manta dai idan kai sabo ne a wannan channel din ka taimaka ka danna alamar subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa, hakan shine zai ba da dama da zarar mun suke sabon bidiyo a sanar da kai. Idan wannan bidiyon ya burge ka yana roƙon ka danna alamar like